sunana Salisu S. Me ya ja ra'ayinka kika fara fim? Wace ce Hadiza Gabon a gurinka, kuma sannan mece ce alaƙar ka da ita? Babban magana. Daga lokacin da ka fara fim zuwa yanzu, wani irin ƙalubale ka fuskanta, sannan wace nasara ka samu? Wane ne mai gidanka a film industry? Shin Lawan Ahmad mai gidanka ne? Wane ne role model ɗinka a Hausa film industry? Fifikon da mata suke samu, maza suna samu. Bayan harkar fim da kake, akwai ta sana'a da kake yi? Wace ce Momi Nijar a gurinka? Da fatan za ku kasance tare da mu a YouTube channel namu mai suna Bangis Media Concept. Ku danna mana subscribe, ku mana like da sharing. Mun gode. Haske Talkshow. Haske Talkshow.